je Mahmud. Roll. Rolling. Allah ka mana fata kan mutane ta Action. Kana sauraron Alhaji Rahman. Na samu labarin kaɗan samari. Na zuwa. Ranka. Je. Sai rolling. Action. Na samu labarin kaɗan samari. An daga murya ne. Ka gama karatun ka kana Sorry, kuma. Shawo. Okay. Saboda in bai daga murya ba Daga. za ku samu wallahi. Na samu labarin ka kaɗan samari. Haka. Ka gama karatun ka kana service ɗinka a MK Hospital. Haka ne. Sannan kai mutumin Kano ne. Haka ne. Kuma sunan ka Nuruddin. Haka ne. Masha Allah. Ka san wai sunana Alhaji Tahir. Tahir Investment Nigeria Limited. Ni ɗan kasuwa ne. Ina da jiragen sama guda biyu wanda suke yin safarar ƙasar Afirka. Kuma ina da jiragen ƙasa na ruwa guda biyu. Kana jin daɗin abin da yake. Sa'ilin nan ni mutum ne wanda ke ɗan kasuwa, cikakken ɗan kasuwa. Ina jigilar mai na fetur da gas a ƙasashen duniya. Don haka ina da sharɗi da nake so in ɗora maka. Sai ka ce masa ka san duk me yasa nake maka wannan bayanin? Sai ka ce masa. Ka san duk me yasa nake maka wannan bayanin dalla-dalla? A'a. Ta Zainab ta gaya mun tana son ka. Haka ne. Don haka Tashi hankali da muke so. Ai kai baka san kana son wani. Har yau bata gaya ba. Ka gane? Saboda ƴata Zainab. Kai ne mai sa'a da ne zan baka a wani ƴata Zainab. To an tashi hankalin zaman gani. ta Zainab kai ne mai sa'a wanda ta aminta da tana so ka aure ta. Sai dai muna da sharuɗa